Barka da zuwa jakadiyar Arewa 24. Danna subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu akai-akai. Rikici ya ƙara kacamewa ya ƙara afkuwa a cikin jam'iyyar PDP, wanda hakan ya faru ne a tsakanin Atiku Abubakar tare da Samuel Ortom. To fa, shin akan me wannan rikici ya ƙara kacamewa? Wane dalili ne ya ƙara haɗa wannan zazzafar rigima tsakanin Samuel Ortom tare da Atiku Abubakar? Sai ku biyo mu tun daga farkon wannan bidiyo har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin sauraron gaskiya tsagwaranta dangane da abin da ya faru da Atiku Abubakar shi da Samuel Ortom. Rigima ta ƙara kacamewa ta ƙara dawowa sabuwa yayin da aka ji gwamna Samuel Ortom ya yi zazzafan furci ya cicciki Atiku Abubakar. To masu sauraro kun dai ji abin da yake faruwa dangane da Samuel Ortom tare da Atiku Abubakar. To shin menene yasa Samuel Ortom ya wannan zazzafan furci akan Atiku Abubakar? Ba komai bane ba face Atiku Abubakar ya ki tafiya da Nyesom Wike. To fa ba a nan gizo yake saƙa ba, shi ma wannan shahararren gwamnan nan fitaccen gwamnan nan dai wato Ayo Fayosi wanda yake mulkar garin Benue, shi ma ya yi miƙa martani zuwa ga Atiku Abubakar yayin da ya yi zazzafan furci akan Atiku Abubakar, yayin da ya furta cewa lalle fa wannan ɗan takarar shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar ya ci amanar jam'iyya, lalle samsam hakan bai kamata ba domin ya ƙi tafiya da Nyesom Wike. Yayin da Ayo Fayosi ya ƙara furta cewar lallai Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP baya bin shawarar jam'iyya ta yanke shi, sai dai yana yin abin da ya kansa yake so ne. Mai girma Samuel Ortom yana zargin Atiku Abubakar akan cewar shin menene yasa yake tafiya da Nyesom Wike, wanda hakan ya janyo hatsaniya a jam'iyyar PDP. Lallai tabbas ba akwai hatsaniya akwai katsaniya a cikin jam'iyyar PDP idan har ba su tsaya sun gyara takararsu ba. To mai sauraro, kada ya ji hatsaniyar da take faruwa a cikin jam'iyyar PDP. Mu dai fatanmu idan har ya kasance wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna bidiyon mu alamar lakin sannan ka danna mana subscribing domin ci gaba da samun ƙwarin gwiwa ci gaba da farauto muku zafafan labarai dangane da abubuwan da suka shafi cikin gida wato Najeriya.